wallahi ni ba na so in na ce baran da wasa su dan me kuma in na tafi ma in na cike na mama da dole sai na ba su gudunmawa. A sunana Bashir Muhammad Sani. To Malam Bashir, ya kuke da shi wannan bawan Allah? Rufa'i ƙani ne a wajena, muna 'yan mazazan da shi. Ya kuke da mahaifinsa da mahaifinawa da ƙane suke. Ya kuke ji da wannan al'amari da yake faruwa da shi, yadda ake ta yaɗa bidiyoyinsa a kafafen sada zumunta? To gaskiya wannan abu ne wanda dukkan wanda yake ya san me yake yi, in abin ya same shi ba zai ji daɗi ba. Ta kuma muna jin rashin daɗi da wannan abin da muke masa. Dalili ko shine Rufa'i larura ce da shi, ba ɗan wasan barkwanci ba. Larura ce ta same shi yake wannan abubuwan, kuma fatanmu dai Allah ya yi masa. Amma me kuka yi wajen ganin an magance masa rashin lafiyar da yake fama da ita? To, Rufa'i yana zuwa karɓar magani asibitin masu larurar kwakwalwa. Don shekaran jiya ma ni ne na kaina na je na kai shi aka siyo masa magani muka dawo. To abu ne wanda ba za ka iya ba zai yi a ɗauke shi lokaci ɗaya ba, sai a hankali har aje inda ake so aje. Allah ya ba shi lafiya. Wasu na cewa kamar wai ko bai samu kyakkyawar tallafi bane, abin da ake ta yaɗawa kenan. Wasu ma na cewa an ce za a ba shi magani kun ce ba kwaso, me gaskiya haka? Gaskiya ba haka bane, dan duk wanda kaga yayi magana da shi, to duk wanda kaga yayi magana ai ba kamata ya zo. Na ga maganganun ma a social media, ba kamata mutum ya nemi je dinga magana a social media ba in taimaka Rufa'i zai yi. So duk da muna iya bakin kokarin mu, sai dai kai abin da zaka iya, sauki na ubangiji ne. To kuma ni ma na karura irin wannan maganganun. Idan mutum da gaske yake kamar yanzu shi wannan da ya zo ya kawo mana katin gayyata wanda Usman ya bashi, kaga ai familin shi ya zo ya nema. In mutum misali da gaske yake zai taimaki Rufa'i da wani abun ko na magani ko wani dai ko da shawara zai taimaka familin shi, kamata a ce ya nemi ina familin nashi suke, ba ya zo social media ba. Wannan shi ne, amma ba wani mutum da ya zo direct ce mana wani irin taimako zai iya ba Rufa'i dangane da larurarsa ko kuma wani abu dai a nan gaba. Yanzu kuna maraba da waɗanda suke ganin za su iya ba da gudunmawa wajen ganin a ga ya samu lafiya? Ba za mu ci ba makin wanda ya zo ya tallafa maka ba, domin da abin mutum bai sai satisfying kanshi ba, saboda abu ne wanda yana buƙatar abubuwa sosai. To kuma da abin da za mu yi dai mu dai muna iya abin da za mu iya yi. Wasu ba sa jin daɗin yadda ake haska shi a bidiyo, suna ganin kamar kuna yin sakaci ne, yana yawan yin yawo ko ina da ko ina, wataƙila shi yasa wasu ke samun dama a kan shi. To gaskiya ne, ka san dai rayuwar mu ta Hausawa, abin da bai kai ya kawo ba sai ya haɗa ta gaba da mutane maƙota waɗanda aka daɗe tare da su. Dan wani lokacin inda shagona yake da yake waje ne haka kamar joint ne, ana zuwa ana yin sallah azhar la'asar magarba isha a watsi, a gabana za a dinga nuna hotonsa, kaga sabon bidiyo, kaga waye, kaga. To ba yadda za ka yi da mutane, tunda ba za ka samu su duka ba, kai ma sai ka zama ka samu laura kwakwalwa. Dole wani abun a ranka kana ji, amma sai dai kai haƙuri ka bar wa Allah, shi ne zai yi maganin komai. Amma gaskiyar al'amari ba ma jin daɗi, domin ko waye abin ya samu ɗan uwansa, a zo a dinga samun ɗan uwanka wanda ba wai ɗan wasan barkwanci ba ne, a larura ce da ta same shi, a dinga kuma yaya tashi ana yawo da shi ana yayi kaza. Abin gaskiya babu daɗi, kuma ba ma jin daɗi, kuma ba ma so. Bayan wannan jan hankali da kuka ga al'umma, akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka akan wanda suke ci gaba da yi? Gaskiya ne, akwai matakai da muka ɗauka. Mun tattauna da lauyoyi akan abubuwan da suke faruwa, mun samu ƙarin haske akan haka. Dan yanzu haka human right tana cikin maganar, saboda ai wannan ya kama kamar cin zarafi ne, cin zarafin ɗan adam ne. Human rights na ciki, kuma hukumar tsaro ma saka ta a ciki. Kuma gaskiya ko musamman masu ɗaukansa su je su kai shi wani waje
su dinga mai bidiyo a zo wani wajen wallahi rufa'i bai taba zuwa ba amma sanadiyar haka yanzu in zaka yanka shi in dai ba sandaje ba wani su dauke su kashi Emirate College din nan aka yi mai bidiyo. Ina ji da yawan kunan sun ka bidiyon yadda aka yi shiga yadda aka yi shoka yanzu ka kalle shi a haka ka san ba yadda za iya biyan wani security guard ya dinga kula da shi ka sani, amma in ka ga bidiyon za ga shi na security guard ko kuma a ɗauke shi a kai shi wani office ya zauna ana gaisa ana wai mutane sun zo su wayannan yaran makotanmu ne kannanmu ne. To damar hukuma ita kaɗai za ta iya shiga tsakaninka da shi in ba ka ba banda ma da yanzu Allah ka lokaci da yaƙi sai ya haɗu ya faru saboda wannan abu, saboda idan zuciya ta tashi ta harzuka wani lokacin sai abin da ba shi kenan ba. To amma yin hakan mu haɗa abin da hukumomi za su iya ɗaukan mataki shine kawai muke ganin hanyar da za mu abin nan za mu dakatar da abu. Wasu na tambaye cewa menene ainihin shekarunsa? Rufa'i shekararsa ya kai kusan 39. Ina ji an haife shi late 1984 ko kuma earliest 1985. Amma dama tun yana karami yana fama da wannan larura ko sai daga baya? Gaskiya daga baya larura ta same shi. Rufa'i yaro ne mai hazaka ta neman karatu da neman na kansa. Dan I could remember ina ji shekarar da ya kandi a aliya aka zane yan bayas, ina tunanin a shekarar abin ya zama ya same shi yayi wasu before mutuwar mahaifin shi. To a wannan lokacin yanzu haka yana certificate na secondary school. Amma akwai wani abu da ya faru ne lokacin? To gaskiya ba zan iya ta haƙaƙe akwai wani abu da ya faru da shi ba. Dalili kamar da na gaya muku ɗan wan mahaifina ne shi. Lokacin gidanmu da gidansu kaga akwai bambanci, muna ɗan tazara. Sai daga baya ma da aka farga cewar yana fama da wannan larurar. Ta kuma da ya haka bayan rasu baban nasa da babansa ma baya barin sai ya fita haka sosai. To kuma daga baya aka gaya masa mutum ne fa shi ba dabba ba, ya zai ka dinga daure shi a gida kana hana shi fita ko wani waye. To dai sai ko da zan ce da akwai wani abu sai dai ko a wannan lokacin hakan ya fara shi babansa mahaifinsa ya fara hasashen hakan ya sa ya fara hana shi fita. Wasu na cewa kamar yanayin kasuwanci a baya. Gaskiya ne, don ba nan ba shekara ma tabbas rufa'i yanayin kasuwanci. Me ke sayarwa? Zai je kasuwar kurmi inda ake sauke kayan tours na electronics, abin da ya shafi irin su iron, heater, electric stove, irin su extension waya haka da sauransu. Wasu zai siye su da kyau zai shigo da su cikin unguwa ya siyar, wasu kuma in suka da dan matsala a jikinsu zai gyara, ko in abin ya fi karfinsa ya bayar a gyara masa ya biya ya shigo da su cikin gari a siya. Ko ni na sai abubuwa a gurinsa. Kuma ko yanzu za ka je unguwanmu akwai wasu mutanen da ya siyan musu da abu, wasu ma har yanzu za ka je na cewa ba su ba shi kuɗinsa cikon kuɗinsa ba da waye da sauransu. Kaga yana da sana'arsa, daga bayan mutane a irin abubuwan suka harzuka shi suka ƙara tunzura shi ya ƙara ficewa daga kan layi. Menene ainihin sunan shi? Sunan shi Ahmad Rufa'i. Malam Ahmad barka da zuwa. Me yake faruwa kake biyo mutane haka ana yin wallahi ni ba na so ina ce baran da wasa su dan me kuma in na tafi ma yin na cike na mama da su dole sai na ba su kudin mai. Su wanda suke tafiya da kai? Yanzu wani jan hankali za ka yi musu akan cewa su tunda yan uwanka ba sa so? Ba haka ba, damar hukumar tsaro ta ɗauki yan da gare su, kuma ni ma zan faɗawa damar na faɗa ko da awar inu ba abin da ya ce za su ɗau mataki a kansu. To akwai wani wujaji da dama da ake cewa kasiya, menene wani gaskiyar wannan lamarin? Wannan gaskiya ne, na awar inu da ya saman. Kana so a taimakawa ka samu magani kamar yadda an ga bidiyon ka a wani ko kana neman za ka sai magani? Duk da ya bayan aiki kenan Allah ce layarin na bisina layarin ba mu yawai da ba.
To amma an ce wai kana da shago a cikin kasuwar wannan kurmi da kuma wannan goron dutse. Shin wai me kake siyarwa a cikin kasuwar? Ba sai da kayan mutane da sula. Sannan kuma a nan ina harkar fetur, na harkar shadda da atamfa da yadi, roba, a da siminti da sauransu. Me yasa yanzu ka daina haka kayan wutar da kake siyawa kamar ai yawo? Mun ba su da ba saboda wannan wayan harkokin sun fi kawo. Suwaye yanzu a unguwarku suwaye kake bin su kuɗin haka gyaran waya da kai da abu? Na gani ko mutane da dama kamar su akwai Usama da nake bin su cikon 500, wasu ma sama da shekara 20, wasu ma na manci. Wayanda suke damun ka suke maka bidiyo kuma yan uwanka ba sa so, me za ka faɗa musu? Gaskiya ya kamata su daina, in ba haka ba zan haɗa su da shugaban EFCC a yau, zan mai waya na faɗa mata.